To masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum sunana Suleiman Umar Zaria wanda aka fi sani da Abban Hanifa. A cikin shirin namu na yau wanda muka yi wa lakabi da siyasar mu a yau muna tare da babban bakon haziki kuma jarumin gwarzon dan siyasa wanda ke cikin garin Makarfi wato Aliyu Haidar Danzaki. Inda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi harkokin siyasa. Malam Aliyu Haidar Danzaki, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aliyu Umar wanda aka fi sani da Aliyu Haidar Danzaki. Wanda yake bin shafi na a kafafen social media ya sanar da kusan wannan sunan idan ya fice fiye da masu sunan da yake shi ne kusan daga fina. Wannan kusan shi zan faɗa a takaice. Daga cikin wasu abu da ya shafi bayanin sunana. Malam Aliyu Haidar Danzaki, menene matsayarka akan abin da ya shafi harkokin siyasa duba da yadda ake ganin kakar zaɓe ta tunkaro kuma an samu sababbin jam'iyyu da sababbin sauye-sauyen al'amura mabambanta wanda sabani ne da yadda aka saba samun sa a baya. To alhamdulillah idan muka tsaya muka yi aiki da tunani kuma muka dogon nazari za a ga ita siyasa da kake kallo wata aba ce mai kama da salon damu. Kan zo da wannan kala ko ta rike da kamar wahaina. Yau za a ganta ta zo da kalar fari, gobe za a ganta da kalar baki. To dai yanayin yadda ta taho dole jama'a su yanzu su gaya za su fuskance ta. Idan muka kalli ita siyasar za a ga tana tauke da ƙalubale masu yawa. Musamman siyasar da take gabato ma yanzu wanda bai tsaya ya dogon nazari ba gaskiyar magana zai iya shan mamaki matuƙa gaya da kuna da buƙatar lura, tana da buƙatar nutsuwa, tana da buƙatar a yi dogon tunani ma sannan kuma ya aiki da hankali. Wannan kusan su ne abubuwan da za su taimaka wa 'yan siyasa su kauce wa ramuka da yawa da za su yi zanta kansa ciki. A zaben shekarar 2023 da kai aka yi ta gwagwarmaya faɗi tashi kai da komo babu dare babu rana je ka can dawo can je ka can dawo can. To a bayan an kuma samu nasarar lashe zaɓe kuma ya tabbata lallai jam'iyyar ku ce ta samu nasarar lashe wannan zaɓe sai aka ga ka janye jikinka ka fara baya da wasu al'amura. To ko ba mu san dalili ba, menene dalilin yin haka? Wato ma Suleiman kai wata tambaya wacce na daɗe ina santa a baya amma kuma na kan yi ƙoƙarin kauce mata saboda ba komai nake son yin magana amma wani yanayi ne kuma da ya zo da yadda da buƙatar kar a ce ba ka ji bakinka akan wasu abubuwa. Kamar da ka faɗa an yi abubuwa ba shakka an yi hidima bakin gurgurun abin da ɗan adam amma abin da ya faru da dama shi ne Hausawa sun ce idan kiɗa ya canza da mata ma canza da wasu baya da za a yi kalangu ya canza kalan kiɗan shi kuma ce za a tafi da salon rawar baya da wannan ganin ma haka bai ba da ma'ana ba. Ita siyasa ta taho za a ga akwai farkonta akwai tsakiyanta akwai ƙarshenta. Idan aka saki wani ligasi da aka taho a kai wasu abubuwa sababbi suka shigo a cikin tafiya gaskiya mutum bai tsaya ya nazari ba zai iya sa kashi a cikin magana da karshe ba zai fita ba. Duba da yanayin da samun da muke ganin nayi mun yi abubuwan nan kuma yadda aka taho sai na ga ana samun canje-canje na wasu abubuwa da dama haka aka taho da su wa'inda ya kamata a bawa shawara da a samu gyaran al'amuran an yi sai na ga ita kanta shawara wani lokaci ta kan zama rigima ko ta zama matsala. Yanzu sabi sha duk abin da aka ce yau ana yin shi na wasu abubuwa wanda kai kana ganin a tunanin kan ba zai iya haifar da ɗan idanu ba kuma ka sa kanka a ciki ana yi to kaga kana ciki kenan. Domin baka da wata amsa da kake da ita zaka ba mutane da za ta zama acceptable a gare su. Dole da abin da za a yi kai wani abu da reality wanda jama'a su fahimci cewa ka ƙi abu kamar da ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka ga banna ka yaƙe ta da makami ko kai amfani da ƙarfinka ko ka sa a hana. Mabi ne raunin wannan hadisi da ya bayyana dan adam da shi ne
in ka ga duk waɗannan abubuwa sun gagara to sai ka kyama a cikin zuciyarka. Da gaskiyar magana abubuwa ne suka sauya, lokacin sha sabanin yadda muka tabo a siyasa ta baya, kuma ba irin abin da aka koyar da mu ko ligasi da muka ɗauko na siyasa a baya bane, yasa dole muka dan ja baya. Wannan kusan zan iya cewa shi da sa ka a ce mun taɓa shi na wani lokaci, kusan wannan shi ne maganar zan yi a kan. Malam Aliyu, menene mahangarka a zaben da yake gabatowa da kuma ita kanta makomar 'yan siyasan tun daga sama har zuwa ƙasa ƙananan kujeru? To kamar da na faɗa ma da za a shi ne, ita siyasa tana zuwa ne, siyasar bana tana da buƙatar amfani da ilimi da tunani, kuma dole mai dogon nasari. Na biyu, mai yadda da cewa Allah shi ke, babu wanda ya isa ya sauya mutum. Duk wani waye da hikima da wani zai yi kashi a tunaninsa, wani abu ne wanda yake da dabara sa. Yadda da Allah, yadda da al'amarin Ubangiji, mu tankari abin da muka yadda cewa mun yi da shi. Da haka wani unguwa da ake na wani sauye-sauyen jam'iyyu, wani abu ne wanda ka kalla kawai na rashin tsayuwa da kuma yadda da kawuna. Domin duk wanda ya da kanshi kuma ya yi abin da ya kamata, kuma yana da yakinin cewa jama'a suna da shi, ko asalin ya zai canza da domin su jama'a aikata suke bi ba wai jam'iyya ba. Da haka rungumbin jam'iyyu a jihar kuwa wannan abu da yake kawo kare da duke suke cikin za mutane kike kamar da an yi shi a kan tikitin, kuma an ga sakamakon da ya haifar. To haka ma ta tikitin ta zaba an yi irin wannan bankawar still abin da ake bukata ba za su same shi ba. Kuma na biyu shine su 'yan siyasa da suke wannan abubuwa, ka kalle su da kyau, za a ga da damar su masu zunubi a baya, wasu ma har sun kasance ma ba a san faɗa sunan, amma saboda shi dan Najeriya kullum ana mishi wayo, ana zuwa mishi da wasu abubuwa na dabaru a juya mai tunani, sai ga wanda ya ba shi shekaran jiya da jiya wai yau kuma ya zama mutumin kirki. To me ya canza daga ɗabi'unsa? Wani hali sauya? Shi ne hali ba riga ce da wannan ba. Idan na canza riga ta wannan na mai da bara, na canza daga ɗi ba dai kawai kana da wata so abin da ke faruwa ita tafiya kamar canjin riga ne kawai. Abin da ka san mutum a jiya shi zai maka gobe, shi zai maka jibi, ba zai canza ba. Haka abin da ya kamata kawai mu mai da hankali wajen duba mutanen kirki wanda suka san mutuncin mutane, burka sawa a gaba kuma cire buri na abin da za mu samu a hannun mutane. Domin da dama abin da ke kashe siyasa shine dan takara za a zuwa dole mishi buri, ana da buƙatar wasu abubuwa a hannunsa. To wa'annan abubuwan da zai ɗauka ya ba wa mutane za a ga to wani abu ne da ai ba tuntuwa yake dole sai ya ne sannan zai bada. To daga nan ake fara samun karyewar abubuwa da cewa mutane. Da haka jama'a su gaya wa kansu gaskiya, a tsaya a san irin mutane da za Malam Ali, tambaya ta kusa da ƙarshe a nan ita ce, menene matsayarka akan sauyin jami'u da aka samu sabbi irin su ADC, irin su NDC da sauransu? To shin kowa ya san kai a kana jam'iyyar PDP ne, shin kai ma ka sauya jam'iyya ko kuma har yanzu dai kana nan a gida? Ina nan a jam'iyya ta PDP, ba kuma taɓa tunanin canza wata jam'iyya ba. Saboda a Najeriya babu wata jam'iyya da na sani cewa tana da manifesto fiye da jam'iyyar PDP. Babu kuma wata jam'iyya da ta taimaki 'yan ƙasa suka yi rayuwa cikin 'yanci fiye da jam'iyyar PDP. Babu wata jam'iyya da ta yi mulki ta ba 'yan ƙasa 'yanci suka dinga faɗin albarkacin bakinsa ta kowane ɓangare irin jam'iyyar PDP. Don haka 'yan takara na tun daga matakin ƙasa har zuwa majalisar jiha na gamsu da nagartarsu. Don haka na yarda da nagartar 'yan takara na. Menene zai sanya in ɗauki babban to in sanya mashi sabuwar miya kuma in ce zan zuba wa ciki na? Kaga duk wanda yi wannan abu ai already ya san me ya zuba wa cikinsa. To ba za mu yi ta ba. Muna nan a jam'iyyar PDP, ita ce jam'iyyar ta, kuma duk wanda yake bibiya ta sai ta rakewa hidima har gobe. Mu mun yarda da Allah, mun yarda da shi ke yi. Duk wani rudani na siyasa mun gan shi a 2015 ma bai daga mana hankali ba. To haka duk wanda zai taho za mu karɓe shi da irin kalubalen da kuma da Allah. A tambaya ta ƙarshe ita ce, menene shawararka ga 'yan siyasa matasa da su karan kansu 'yan siyasa akan zaben da yake tunkarar mu na 2027?
shawara ta guda ɗaya ce, kamar yadda Sheikh Dr. Gumi ba da shawara a zaben 2023, idan an yi abin da kana jin daɗi ka sani, in an yi abin da baka jin daɗi ka sani, mu kiyaye soyayyen shaidan, domin da dama za ka ga mutanenmu suna bayyana ra'ayin abin da suke goyon baya ne a baki, amma kuma zuciya suna tattare da abu. To wace ne soyayya ce wannan? A rike ɗan siyasa da yake da ligasi wanda kowa ya zama acceptable a tare da shi, ya yarda da wannan tsari kuma an gamsu da yanayin yadda ake tafiya, to wannan mai tabbatar maka za a yi nasara. A duba nagartar 'yan siyasa, a cire kwaɗayin abin da za a samu, a kalli makoma. Duk wani ɗan siyasa da zai zo ya buƙace ka, ka tabbatar da cewa yana raba abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ya tantance 'yan siyasa masu nemo ƙuri'a da hidimarta, a rika tantance masu jefa ƙuri'a, domin kusan a yanzu halin da aka tsinci kai kenan, yawancin masu mulki ba sa iya tantance masu jefa ƙuri'a da waɗanda kuma su ne 'yan siyasa. To duk wanda ka ɗauka ka sa shi a gurbin da ba nashi ba, to nan mai tabbatar maka da ya fi muka tsamar da dole ne mu da su mu gaya wa kanmu gaskiya, kowa a bar shi a gurbin. Duk ta da Suleiman, in na tabbatar akwai wurin da shi ne zai yi abin da ya kamata, to in ja baya, in ba shi wuri ya yi abin da ya kamata. Inda aka zo guri da shi ma ya san guri da ne, to in ya shigo ya tabbatar balla zai, to a bar shi ma in yana wurin da ya kamata haka, domin ba da gudunmawa da ma ya kamata ba da. Shawarar da zan bada kenan, a natsu a kalli yanayin yadda siyasa take, kuma kowane 'yan takara da suka fito daga jam'iyyu mabambanta, a kalli kowa, a duba yanayin kowa, a duba mu'amala don ita ce ta komai. Dan an adam yana son karrama, kowa alƙur'ani ubangiji ya ce wa da kada karamna bani adam, ba wani abu da dan adam yake so bai da ka karrama shi, ka ba shi kulawa, ka mutunta shi kamar yadda Allah ya mutunta shi, kuma kamar yadda ya zo a cikin addini, dole ka daraja mu'amala. Babu wani abu da ke kawo nasara, ko zamanin annabawa an karɓi addinin musulunci ne saboda kyawun mu'amala da suka fito daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Da dama ba wa'azin ne ya ratsa wasu ba, a'a mu'amala ce ta sa wasu kan da shigowa addinin Islam. To haka ko a yanzu ba ta canza, dole dan siyasa ya zama bawa, ai shi shugaba ya zama bawa mutane, kuma ya sauka kamar malami a cikin aji. Ma'ana shi dan siyasa ko shugaba ya gane cewa in ya zo gurin Suleiman ya fahimci labarin Suleiman, ya kuma sauko ƙasa iya yadda zai yi Suleiman bayanin da zai fahimci shi. Haka in ya zo guri na ƙila da gina da na Suleiman ba dai bane, to wajibi ya zai sauko ya ba ni abubuwan da nake da bukata sani ko nake son fahimta, ya fahimta da ni. Ba za ka haɗa ba aji guda ba, domin akwai individual difference. Wannan shi ne shawarar da zan bada. Allah kuma ya bamu nasara, abin da muka tasa a gaba ubangiji Allah ya faɗi dace da shi, Allah kuma ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Kalubalen da muke samu na tsaro a cikin ƙasar mu ta Najeriya, ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Wanda suke da hannu wajen aiwatar da wannan abubuwa, in masu shiryuwa ne muna roƙo Allah ka shirya su, in ba masu shiryuwa bane Allah ka fi mu sanin ko su waye, da wanda suke da hannu da wanda suke aikata aikin, Allah duka bayan ka mun yi kuka mu zuwa gare ka, Allah ka share mana wannan hawayen da yake damu, Allah kuma ka ba mu fita. Assalamu alaikum. To alhamdulillah masu kallon mu da sauraro, duka anan muka karkare wannan tattaunawa tamu, wadda muka yi ta a ranar 20 ga watan 6 a shekarar 2026, tare da haziki kuma fasihi kuma jarumin dan siyasa wanda ke nan local government namu na Wadafi, wato Aliyu Haidar Zaki. Muna kuma godiya ba mu gudunmawa da kuma kokarin ku wajen bibiyar mu da kuma shawarin ku, kuma a shirye muke da dukkan tambayoyin ku. Duk wanda ke da tambaya yana iya turowa ko gani ko ga shi mai bakon namu, in Allah ya da za mu amsa muku zuwa wani lokaci idan Allah ya ba mu dama.